uwar gida ran gida mace ɗaya tamkar da dubu. Abdul! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba zai yi ba na gaya. Malam da Allah ba kai na tambaya. Bunƙasashen ƙasaitaccen madubi ne cikin shiri na musamman da ke ɗauke da sinadarin sirrin rayuwar wasu ma'aurata. Ka yadda da ni taka ce har abada, kai kaɗan ka ba kowa. Ai Humaira, ke ce ta gaba ke ce number 1. Bayan ci da sha da tufafi da girmama juna, ashe ba shi kaɗai ne zamantakewar aure ba. Akwai wani sirrin da ba a kasa shi a baka. Lambar zuciya. Da Allah ki taimaka mu shiga daga ciki. Zancen banza zancen wofi. Kai! Ina wallahi Abdullah, duk abin da zaka faɗa sai dai ka faɗe shi a cikin falon nan. Ka faɗa min ina sauraron ka. Wallahi ni ban ma sani ba. Kawai ina zaune kawai sai aka ce su baba sun kai min sadaki. Ga ta Saliha, ga ta Mumina, ga ta Abida, ga sanin martaban yan uwa miji karamci da kamala, ga iya girki da kwalisa, sai dai kash dan adam tare yake. Albishirinka. An sa rana. A gidan nan za ka yi aure Abdullah? Wallahi na sane ka. Na sane ka Abdullah, na yi da na sanin aurenka. Na yi da na sanin zamantakewar rayuwa ta da kai Abdullah. Ai dai mu musulmai ne ko? Kuma addinin musulunci ya yi umarni da wannan abin za ka aura? Ya yi kyau. Idan ita ma kira da ni na fita makirci kuma daidai nake da ita a cikin nan gida a shirya nake da ni da ita. Wallahi in ba ki mai da hankali ba a cikin gidan nan wallahi sai na mai da ke abin kwatance. Sha kawai. Ko an gaya miki zan jure jakancin jakar ƙauye a gidana ne ba zan taɓa jure shi ba. Aba! Wai ban isa da ku bane? To ko a cikin tsuntsaye yan haram masu cin mushe anguli ne da mujiya su ma ba a same su da hakwara ba. Ba kuka da bane uwar kishiya ta mutu. Lambar zuciya. Labari Mahasin Isa Galwali, tsarawa ya Bama, shiryawa gabatarwa da ɗaukar nauyi Galwali Film Production Jos, tare da bada umarnin ƙwararre Abubakar S. Shehu. Lambar zuciya.